Gwamna Nasiru El-Rufai wanda ya yi wa al'ummar jihar Kaduna bayanin halin da ake ciki game da canjin kuɗi jiya Alhamis da yamma, ya ce idan kotu ta yanke hukuncin ci gaba da karɓar tsaffin kuɗaɗe a Najeriya to ya zama dole kowace hukuma ma ta yi biyayya da hukuncin da kotun kolin za ta yanke a ranar Laraba. Babban saƙon da na isa ma al'ummar jihar Kaduna yau shine roƙonsu su ci gaba da zama lafiya, ci gaba da haƙuri da wannan hali na kunci da aka jefa mu. Tsare-tsare ne na canjin kuɗi da kuma wahalar mai wanda wasu a gwamnatin tarayya suka kulla domin su kawo ma gwamnatin mu ta jiha da gwamnatin tarayya da na jam'iyyar APC ko ina suke su kawo musu kiyayya da al'umma don kada a zaɓe mu a zaɓe mai zuwa nan da kwana 8 zuwa 9. Na yi bayanai abin da ya faru, abubuwan da muka gano, wannan ƙara da muka kai na kotun koli na Najeriya in Allah da ranar Laraba za a ji, kila ma ranar za su yanke hukunci, kuma in suka yanke hukunci dole ne kowane hukuma a Najeriya su bi wannan hukunci da suka yi. Canjin kuɗin da gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce ba gudu ba ja da baya dai ya ta da ƙura a tsakanin 'ya'yan jam'iyyu da kuma al'ummar da ke son yin amfani da sabbin kuɗaɗe. Kuma gwamna Nasiru El-Rufai wanda ke cikin gwamnonin da suka kai gwamnatin tarayya ƙara, ya ce wasu makusantan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ne ke ziga shi. Sun faɗi zaɓe ko kuma sun so su ɗora wasu 'yan takara ba su samu ba na shugaban ƙasa da mataimakin shugaban ƙasa ba su samu ba, shi yasa suka koma suka ƙulla wannan kutun gwila kuma suka zo suka yaudari shugaban ƙasa suka sayar mishi cewa wannan ne zai sa a yi zaɓe tsakani da Allah. To amma ɗan siyasa ai ba kuɗi bane zai yi amfani da shi. Akwai hanyoyi da yawa, kuma in ka ɓoye naira ai akwai kuɗin wasu ƙasashe wanda za a yi amfani da su. Kuma in Allah ya yarda Allah ya fi su. Sai dai kuma ɗaya daga cikin lauyoyi masu zaman kansa a jihar Kaduna wanda kan yi sharhi akan al'amuran yau da kullum, barista Muhammad Ibrahim Zaria, ya ce gwamnonin da suka shigar da gwamnatin tarayyar Najeriya ƙara fa sun saka siyasa ne akan wannan maganar canjin kuɗi. Abin da nake so a lura da shi a ƙasar India a 2016, Prime Minister na India fa an waye gari ne kamar da shugaban ƙasa wannan abu kawai ce ya soke 1,000 rupees da 5,000 rupees, kuma ya bada awa 4 a canza. Duk girman India ka duba ka gani. Wannan an bada kwana 90. Na biyu kuma ni abin da nake so a fahimta kawai shine gwamnonin nan suna wannan abu ne kawai don su nuna gwaninta, su nuna su wasu jarumai ne wajen kwato mu talakawa haƙƙi bayan ba wanda ya kai su murƙushe haƙƙin talakawa a jihohinsu. Saboda haka wannan siyasa ce kawai, ana neman ƙuri'a a ƙwararren lokaci illa iyaka. Tuni dai maganar canjin kuɗin ta jawo cece kucen da ya raba kawunan 'ya'yan jam'iyyar APC a sassan Najeriya, yayin da talakawa ke ci gaba da kukan cewa sun riga sun mai da tsaffin kuɗaɗe kuma yanzu babu sabbi a bankunan da ya kamata a ce da su suke ta'ammali.